raina hankali ya ari kuɗi na ya aure kuma in daina gani Allah mu ya raina mu hankali kwankwasa mun ayyo ko 5,000 ita ko 5,000 ita ko kuma takobi ta hajini me gida min shi ba ka tashi ka je wajen aiki ba kai ina ai zuwa aiki ba yanzu ba daga yin sabon auren ko in tafi wajen aiki me yasa kawai yana ci 7 me ci 7 a abinci ba nake nufi ba ka kira min shi Malo! haka ake daga aran kuɗi Kai. a dole ka ce kai Ai ko kai ya ci kudin ya yi kiba ya yi makil ya yi jinjin. malawa kenan higa kai ina zuwa kai yanzu amana haka ta ce saboda Allah daga aran 5,000 kai aure har yanzu ban sake ganin ka a majalisa ba me gida me yake faruwa ne Wanda kuma gaba yi. waye mai gidan Ni ne. zo nan ai kai alƙur'an ko ka ban kuɗi na Ba mai raba ku. ko ka ban kuɗi na ko kuma ci ubanka Ga amaryata. a gaban wata Ta aran na ku. kaga na zage ka na zage uwar amaryarka Ani ta yadda. riƙe